Akwai wani yaro da na shina wanda wato a unguwarmu yake lokacin muna matasa, shi kuma yana yaro. Gata ne iyayensa suka yi masa komai sai su dinga bashi kuɗi. Ko a cikin yara ka ga sa'aninsa shi ne za ka gan shi ya bambanta, rigarsa ta bambanta, komai nasa. A unguwar talaka ake, amma komai nasa sai an masa abin da zai bambanta shi da sauran. Ko uniform aka ce a yi fari, to shi nasa farin sai an nemi fari mai tsada a masa. In takalmi aka ce a siya canvas, sai an nemi nasa canvas ɗin ne fari irin wanda ake sa, amma nasa kuma kuɗinsa daban. Komai iyayensa suka dinga masa. To ana cikin wannan zuga yaro, cikin wannan gatan, sai Allah ya mahaifar rasuwa. Aka zo wasu suka cinye gado, wani abin aka samu, aka zo aka raba aka ba yara suka cinye haƙinsu. Daga nan yaro sai ya fara ɗauke-ɗauke a unguwa. Yau a kamo shi, a ji kunyar uwar, a sake shi, gobe a kawo. Har abubuwan da fara yi suka fara zama manya. Ƙarshe dai wannan yaron sai da ya zama ɗan fashi da makami. Ya shiga cikin group na 'yan fashi da makami. Sun taɓa zuwa gidan wani mai arziki a garin nan. Shekarun da ɗan yawa suka je suka yi fashi da makami, kuma suka afkawa matarsa. A nan aka kashe shi. Da aka tashi harba 'yan fashi da makami, har da wannan yaron aka harbe. Ɗan mai arziki ne, amma ya tsamu kansa a cikin 'yan fashi da makamin da aka alƙali yanke hukunci a je a kashe su. So da sun je sun haura gidan wani, suka sadu da matar, suka ɗauka ma kuɗi, kuma suka kashe shi. Saboda haka aka je aka kama su. Mu ma sai a talabijin muka gan shi a cikin sikirin ana nuna fashi da makami, sai ga wannan yaran. To duka mu waɗanda muka taso a unguwar, duk mun shiga cewa shagwaba ce da gata, da kuma jiyar da shi daɗin ya ƙare, shi ko ba zai iya dawowa ba. Yau ya riga ya saba. Saboda haka daga nan ya fara ɗauke-ɗauke, a ɗauke kaza, a ɗauke kayan shanya, a ɗauke dutsen guga, a ce an ɗauke tukunya a wani gida, suka shiga group ɗin irin waɗannan sace-sacen. Sace akuya wancan gidan, su sace abin nan. Haka fara shiga soro, ana cire mita. Lokacin ana irin mita nan mai wacce ake danna ɗin nan, wata irin ta daɗin nan. To a waɗannan abubuwan daga nan aka fara. Wannan yaron ko da yaushe nakan ba da misali da shi akan waɗanda suke nuna 'ya'yansu gata za'idi. Wato gatan da ya wuce gona da iri. Ba a san kuma me zai faru a gaba ba. Ƙara ka sa yaro, yadda Allah ta faɗa wa lazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Ka sa yaro rayuwa a tsaka-tsaki. Shi sai a ce anu as'alukal qasada fil gina wal faqr. Ko? As'alukal qasada fil gina wal faqr. Allah ana son ka tsakaita ni, ka talauta ni, ka kuma ka yi min arzikin da zai zama mai ɗaukan hankali. Ka bani wadatar da za ta ishe ni, ka bani talaka, ka kuma kai min sama da yawa. To akwai waɗanda suke gina 'ya'yansu akan wannan maza da mata. Wata yarinya suka ga ta ƙi auruwa, so da an mata gata, yanzu babu gatan. Ita kuma ta kai kanta wani aji, kuma yanzu iyayenta da suka kai ta wannan ajin ba sa nan, ko ba halin, ko kuma ta auri wani wanda bai kai ajin wannan ba, ta zo ta ɗora masa nauyin da ba zai iya ba, kuma ya kasa riƙe ta ya koro ta. Ko ta kasa zama ta fito. To duk kaga waɗannan wato yana cin abin da yake kara rayuwa sata daga ƙanana ƙanana. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.